أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه shi gaba insha Allah da karatun madarijus saliki baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai tambayoyi da aka aiko, yawancin su kamar yadda kullum muke faɗa ba su da alaka da karatun da ake yi. Muna ƙara bayani abin da yasa ba ma son ɗaukan dogon lokaci muna amsa tambayoyi. Karatun nan awa ɗaya ne, idan muka yi minti 15-20 muna tambaya ba za a samu karatun ba sosai, kuma za a kai matsaya watakila wacce za a tsaya a cikin tsakiyar magana. Saboda ka yi kokari a dinga aiko tambayoyi da suke da alaka da abin da aka karanta. Sauran tambayoyi ko ina akwai malamai da almajirai da za a iya tambaya, amma za mu amsa tambayoyin da a gurguje. Na farko, wannan tana cewa tana da ciki wata 5, mai gidanta ya sake ta. Wai idda sai ta haihu ko kuma wata 3 za ta yi a iddarki lokacin da kika haihu. Suratul Talaqi wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahun, daga ran da kika haihu kika gama idda. Wannan ta ce yaya ta ce ta haifi ɗa namiji. Dama tana yarinya guda ɗaya, ba a raba gado ba sai jinjirin ya rasu. Ya za a yi wajen rabon gado? Ina zaton anan mahaifinsu ne wata ya rasu. Idan ya riga shi wannan yaron jinjiri rasuwa, in an yi rabon gado za a raba da jinjirin a bashi rabansa na ɗa namiji. Sannan shi kuma jinjirin da ya mutu za a raba abin da ya bari a ba magadansa. Alkali ya san suwa magadansa da za a raba. Wannan tambaya shine tana magana akan yawan makarar sallar asuba saboda maganin bacci da yake sha, kuma idan bai sha ba ya iya bacci. To shawara, in ka san baccin awa 8 kake yi, sai ka dinga bacci kana yin sallar isha don ka tashi a lokacin sallar asuba. Amma kuma a bisa al'ada ma ya kamata mutum ya fitar da kansa daga dogaro akan wani magani ya bacci. Idan ciwo ne ya nemi magani, in damuwa ce ya sa zuciyarsa a ruwan sanyi, ya bar wa Allah al'amuransa. Ya dinga kuma wato exercise ko guje-guje ko tsalle-tsalle don ya dan gajiyar da kansa kafin ya kwanta, ya fi amfani akan dogaro akan magani. Wannan yana limanci, yana bin liman a sallah, bayan mutum ya raka biyu sai ya tuna ba shi da sarki, zai yanke sallah ko zai karasa? Zai yanke sallah, ba zai karasa ba. Ba a sallah ba tare da wannan ba. So sai ce idan kuma shine liman fa aka ya faru, zai jawo wanne ko zai karasa? Shi ma ba zai karasa ba, zai jawo wani ya je ya awala ya koma baya ya sallarsa. Su kuma masu bin sallah su tana. Mai hukuncin mai tsallake-tsallaken salloli? Ai wannan a baro wannan shi ake cewa tarikus salati. Kuma wato barin sallah yana cikin manya-manyan zunubai, saboda sallah cikin rarrabewa tsakanin musulmi da kafiri. Babban zunubi ne, ya kamata lallai ya tuba kuma ya daina. Mutum ne yana da najasa kuma gashi lokacin sallah zai wuce, zai jinkirtawa ko kuma zai yi jaka? Ba zai sallah da najasa ba, sai ya je ya gaggauta sarki ya shigo ya sallah kafin lokacin ta fita. To wannan ya ce tambayarsa ita ce, idan mata da miji suka yadda za su ajiye maniyyin mijin a wajen likita har sai an gama jiyyar kansa da ake wa mijin. To shi kuma mijin sai ya rasu a halin jiyyar. Ita kuma matar sai ta amfani da maniyyin bayan ya mutu, ta ɗauki ciki ta haihu. Dan da aka haifa za a alakanta wa mataccen mijin, zai iya gadansa. To amfani da maniyyi a wajen abin da ake cewa assisted reproduction abu ne wanda shari'ar musulunci ta yarda da shi ga families wanda suke da bukata. Amma ana amfani da shi a cikin zamanin aure. Daga ran da wannan mijin naki ya mutu, auren ya mutu, don ba auren mace ce.
saboda haka haramun ne ki amfani da maniyyinsa bayan ya mutu kamar ki amfani da maniyyin wani ne wanda ba mijinki ba. Saboda haka babu zai in dai har wannan kika yi kuma kowa ya san cewa wannan aka yi bayan mutuwarsa aka ɗauki maniyyinsa aka yi wannan ba zancen gado tsakaninsa da shi saboda haramun ne a lokacin da ya mutu ya tashi daga mijinki kamar ki ɗauko maniyyi daga blood bank. Kuma ya kamata mu dinga tunani idan muna yin irin waɗannan abubuwan yaya za a yi mace ba ta da mijinta ya mutu ta ɗaukar wa kanta haihuwar ɗan da ba shi da mahaifi. ‘Ya'ya ana son su tashi a gaban mahaifinsu da mahaifiya. Kuma ko mu da muke da rai in aka duba ayoyin alkur'ani kamar maganar gado da ake cewa wa yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Mutum mai hankali yana jin tsoro shi kansa baya son ya mutu bar ƙananan yara marayu waɗanda ba za a iya kula da su ba ko za su sha wahala. To balle mutum bayan ya mutu a je a haifa masa da. Amma dai fatawar malamai akan wannan duk fatoyin da na karanta sun halarta wannan in vitro fertilization, sun halarta ɗauki maniyyan miji a samu haihuwa amma idan ana tare ana cikin rayuwar aure. Idan ya mutu babu zancen aure don mutuwa ta kashe auren, saboda haka wannan maniyyin ba maniyyin mijinta bane, maniyyin wani mutum ne matacce. Sai tambaya ta ƙarshe da wata ta tana cewa shin mutum yana iya mafarki da Allah? Malamai da yawa sun ce ana yi, kuma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba a ganin ubangiji da ido a wannan duniyar. A mafarki mutum zai iya mafarki da shi, amma abin da ya gani ba zai ga Allah akan siffar Allah ba dan babu abin da ya kama da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a duba wato abin da mutum ya ji an gaya masa a cikin mafarkin, a auna shi da mizanin shari'a, dan shaidan yana zuwa wa mutum a mafarki ya ce shi ne Allah, kamar yadda ya zo a cikin kissar sai na Abdulkadir Jelani. Ya ga shaidan ya zauna akan karaga akan ruwa ya ce shi ne Ubangiji, ya ɗauke masa duk wata ibada daga yau. Ya ce rufe min baki makiyin Allah. Allah bai taɓa ɗaukewa wani mukallafi abin da ya wajabta masa ba. Saboda haka idan mutum ya mafarki ya ce gashi nan Allah ya ce ya daina sallah ko ya daina azumi ko ya je ya sha giya ko ya aikata zina ko ya aikata wani abu da yake haramun ko ya bar wani abin da Allah ya wajabta, to wannan ba Allah bane, shaidan ne. Amma cewa ana mafarki da Allah akwai ruwayoyi ban san ingancin su ba, cewa sai na Ahmad bin Hanbal ya mafarki da Ubangiji sau da yawa a cikin mafarkinsa. Saboda haka yana yiwa akan maganar yawancin malamai. To za mu shiga karatu kamar yadda na faɗa, muna da ƙara kira ga masu saurare tambayoyi a dinga kawo abin da yake alaƙa da abin da aka karanta. Kowa da akwai malami a unguwarsu ko a garinsu wanda zai iya tambayar duk waɗansu abubuwa irin waɗannan da ake so a bincika. Faslun rarrabewa ikhtalafan nasu hal fi dhunubi dhanbun la tuqbalu tawbatuhu am la. Malamai sun saba shin a cikin zunubi akwai zunubin da ba a karɓar tubansa ko kuwa babu. Wato dukkanin laifi ne idan mutum ya yi tuba Allah zai yafe masa, ko da akwai laifin da idan mutum ya yi ya ce ya tuba Allah ba zai yafe masa ba. Faqala al-jumhur, majority jumhurin malamai suka ce at-tawbatu ta'ti ala kulli dhanbin fa kullu dhanbin yumkinu at-tawbatu minhu wa tuqbal. Suka ce tuba tana zuwa ga akan dukkanin zunubi, kowane zunubi za a iya yin tuba daga gare shi kuma za a karɓi tubansa. Wa qala ta'ifa, wani kuma bangare na malamai suka ce la tuqbal tawbatul qatil, wato tuban wanda ya kisan kai, mutumin da ya kashe musulmi da gangan, suka ce ba a karba. Wa hadha madhhab ibn Abbas radiyallahu anhu al-ma'ruf anhu, wannan ita ce madhabar Ibn Abbas radiyallahu anhu al-ma'ruf anhu wacce aka sani daga wajensa. Wa ihda riwayataini an Ahmad, kuma daya daga cikin riwaya guda biyu daga wajen Imam Ahmad bin Hanbal. Wa qad nadhara Ibn Abbas fi dhalika ashabuhu,
almajiran ibn Abbas sahabbansa sun jayayya da shi akan wannan. Qalu suka ce da shi alaysa qad qala Allah ta'ala fil furqan ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق إلى أن قال إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Shin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya faɗa ba a cikin suratul Furqan yake cewa waɗanda ba sa kisan ran da Allah ya haramta a kashe shi sai akan haƙƙi, sai kuma ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba wa amana ya yi imani wa amila amalan salihan, ya aikata aiki nagari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, waɗannan ubangiji yana juya ayyukan su munana su zama kyawawa, wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Fa qala, sai ibnu Abbas ya ce da su, kanat hadhihi al-ayatu fil jahiliyyati, ai wannan ayar an saukar da ita akan wanda ya kisan kai a cikin jahiliya, ba wanda ya kisan kai a cikin musulunci ba. Wa dhalika anna nasan min ahli shirki kanu qad qatalu wazana, saboda an samu waɗansu mutane daga cikin mushrikai waɗanda sun kasance da sun yi kisan kai kuma sun yi zina. Fa atau rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qalu, suka zo jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce innal ladhi tad'u ilayhi la hasan law tukbirna anna lima amilna kafara. Suka ce wannan abin da kake kira zuwa gare shi abu ne yake da kyau, da ka ba mu labari cewa abin da muka aikata akwai abin da zai kankare mana na zunubi, wato kisan kai da muka yi da sai da muka yi idan muka shigo addinin ka cewa za mu samu yafiya. Fa nazala, sai aka saka da wannan ayar walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi ila qawlihi illa man taba wa amana. Aka saka da wannan aya waɗanda suke fasa ambacin wani ba Allah ba, ba sa bauta wani ba Allah ba, kuma ba sa kisan kai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya, wala yazun, ba sa zina, har zuwa inda ya ce illa man taba wa amana, sai dai wanda ya tuba ya imani. Fa hadhihi fi ulaika, saka wannan aya an saukar da ita akan waɗanda suka yi kisan kai kafin su shigo addinin musulunci a cikin jahiliya. Wa amma latifi suratul nisa, amma wacce take suratul nisa, wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce fadar ubangiji, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa wutar jahannam zai dawwama a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, wa ajjalahu azaban azima, Allah yayi masa tanadin azaba mai girma. Ita wannan farrajul idza arafa al-islam wa shara'i'ahu thumma qatala fajza'uhu jahannam. Mutum idan ya san addinin musulunci, ya san shari'ar musulunci, sannan ya je ya kashe musulmi da gangan, ya kashe rai da gangan, to wannan sakamakon sa wutar jahannama. Wa qala Zaid ibn Thabit yana cewa lamma nazalat al-latifil furqan, lokacin da aka saukar da ayar cikin al-Furqan, ita ta farko, wato walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar, yace ajibna min liniha, mun yi al'ajabi da taushinta, sai muka ga tana da taushi sosai. A ce mutum ya yi kisan kai, ya yi zina, ya shiga, in ya tuba shikenan Allah ya fi masa. Falabithna 7 ashhur, muka jira muna zaune bayan wata 7, thumma nazalatil galidatu ba'da al-layla, sai mai kaushin ta sauka bayan mai taushi, sai ya zama bayan wata 7 an saukar da waccan suratul nisa'i, wa nasafatil layyina, sai ta shafe waccan wacce take mai taushi. Wa arada bil galidati hadhihi al-aya ayatan nisa, wacce abin da yake nufi da mai kaushi ita ce wannan aya wato ta suratul nisa. Wa bil layyinati ayatul furqan, wanda yake nufi kuma da mai taushi ita ce waccan aya ta cikin suratul furqan. Amma qala ibn Abbas, shi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yace ayatul furqan makkiyya wa ayatul nisa madaniyya. Ayatul furqan an sauka da ita kafin hijira, ayatul nisa an sauka da ita bayan hijira. Nazalat wa lam yasafha shay'un, ta sauka kuma ba abin da ya shafe ta. Qala haula'i, su waɗannan waɗanda suke cewa wanda ya kisan kai ba a karɓar tubansa,
suka ce li anna tawbata min qatl mu'mini amdan muta'addar saboda ai tuba daga kashe mumini da ganga wannan tuba ne wanda ba zai yi ba ya ta'azzara illa sabila ilaiha illa bi istihlalihi aw i'adati nafsihi allati fawwataha alayhi saboda babu hanyar tuba sai dai shi ya ce ya yafe ko kuma a da masa da ransa yanzu idan ka dauki dukiyar mutum ai cikin tuba sai ka mai masa da kuɗi ko kuma ya ce ya yafe maka ko ka je ka yi kazafi ka bata mutum suna cikin hukuncin tuba sai ka je ka same shi ka warware kazafin nan da kai ko ka ce masa na yi maka ƙarya ka yafe ni ya ce na yafe to idan ka kashe mutum ya za ka tuba shi dai ba za ka same shi a kabari ka ce ya yafe maka haka ɗauransa an gane kuma shi ba za ka ɗauki ran nan ka mayar masa da shi ba an gane za ka suka ce tuba ai ya ci asara tunda haƙƙi ne nasa ransa ka raba shi da shi wannan ka raba shi da kuɗi za ka iya dawo masa da kuɗi ko za ka iya cewa ya yafe maka ko kuma kamar yadda muka gani a karatun makon da ya wuce in ya mutu za ka iya ɗaukar kuɗin nan kai sadaka ka ce Allah ya kai ladan wajen wani karatun da muka yi a wancan makon ko to wanda ka ɗauki ransa ya za ka yi shi ba za ka iya cewa ya yafe ba za ka iya bayar masa da ransa ba kuma ba abu ne za ka yi sadaka da shi ka ce ga shi nan yana hannunka za ka yi wani abu da shi wanda zai samu amfaninsa a ranar lahira saka suka ce sai shi wannan bambancinsa da haƙƙin dukiya kenan tuban ya ta'azzara idh tawbatu min haqqil adamiyyi la tasihhu illa bi ahadi saboda tuba daga haƙƙin nan adam ba ta yiwa sai da ɗaya daga cikin su ko dai kamar masa da haƙƙin nan ko ya ce ya halatta maka to kuma duka ba zai yi ba wakilahuma muta'azzirun alal qatil kuma wa'annan guda biyun sun ta'azzara akan wanda yake san kai fa kaifa tasihhu tawbatuhu min haqqin adamiyyin lam yasil ilayhi wa lam yastahil lahu minhu to ya za a yi ta inganta to ya tuba sa inganta daga haƙƙin ɗan adam wanda haƙƙin nan bai riskar da shi bai zuwa gare shi ba kuma shi bai halatta masa wannan haƙƙi ba wala yarju alaihim hadha fil mali idza mata rabbuhu wa lam yuwaffihi iyyahu kuma wato an aka yi musu jawabi da cewa wai ai ga akwai ga dukiya idan an ci dukiyar mutum ya mutu kuma ba a biya shi ba wannan hukuncin ba zai wannan jawabin ba zai rusa hujjarsu ba li'annahu yatamakkanu min isali nadhirihi ilayhi bisadaqa saboda ai ana iya riskar da abin da ya kama da wannan da sadaka kamar da aka bayani kuɗi ne za ka yi zuwa kai sadaka ka ce Allah wannan kuɗin wane ne ina roƙonka ka kai ladan kabarinsa ranar tashi alkiyama idan kuma ya ce bai yarda ba to shikenan ni a bani ladan sadakar a ɗauki lada kamar wannan daga cikin ladana a bashi amma dai ba za ka iya wannan ba qalu wala yuridu alaina anna shirka a'zamu min al-qatl wa tasiffu tawbatu minhu kuma kada ku ba mu jawabi ku ce mana ai shirka ta fi kisa shirka ta fi kisa amma kuma aka inganta aka ce tuba daga shirka ya inganta fa inna zalika mahdhu haqqin Allah ta'ala ai shirka haƙƙin Allah ne babu haƙƙin dan adam ciki babu wata gunki wannan haƙƙin Allah ne saboda in ka tuba Allah zai yafe amma kisan kai haƙƙin Allah ne da haƙƙin dan adam saboda mutum aka raba da ransa fa tawbatu min mumkin sai ka tuba daga shirka tana yiwa wa amma haqqul adami fa tawbatu minhu mawqufatun ala ada'ihi wa istihlalihi wa qad ta'azzara amma haƙƙin ɗan adam tuba daga kansa tuba daga wannan zunubin baya yiwuwa sai an mayar da wannan haƙƙin ko kuma shi mai haƙƙi ya halatta maka ya ce shi kenan ya yafi kuma wannan duka ba zai yi ba to wannan ita ce hujjar waɗanda suka ce ba a tuba daga kisa ko tuba ba za ta yi ba ga wanda ya kisan mumini da gangan wahtajjar jumhuru su kuma aljumhur waɗanda suka ce a'a ana iya tuba da mai suka kafa hujja bi qaulihi ta'ala da fadar ubangiji subhanahu wa ta'ala qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim
ya ku bayina ubangiji ce ka ce ya ku bayina waɗanda suka shishigi akan kansu wanda mun yi wannan ayar a cikin azumi da muna karatu a baya kada ku yanke kauna daga jin kan Allah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an Allah yana gafarta zunubi ga baki daya innahu huwal ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai jin kai fa hadihi fi haqqi ta'ib wannan a cikin haƙƙin wanda ya tuba kenan idan dai mutum ya tuba to Allah ya ce dukkanin zunubi Allah yana yafewa wa bi qawlihi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha fa hadihi fi haqqi ghayri ta'ib sannan a cikin wata ayar Allah yake cewa Allah baya gafarta wa wanda ya shirka da shi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Allah baya gafartawa wanda ya shirka da shi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha amma yana gafarta wa duk abin da yake kuma bayan wannan ga wanda ya ga dama yace wannan a cikin haƙƙin wanda bai tuba ba da an farraqa baina shirki ma dunihi saboda Allah ya Allah ya rarrabe a nan tsakanin shirka da abin da yake kuma bayan ta wa allaqal maghfirata bil mashi'ati fa khassasa wa allaqa ya rataya kuma gafara da ganin damansa wato yake banci shirka idan mutum ya mutu yana kan zunubi bai tuba ba in dai zunubin nan ba shirka bane to in Allah ya ga dama zai yafe masa ko bai tuba ita ce ma'anar wannan aya amma in akan shirka ne to wannan Allah ba zai yafe in ka mutu babu tauhidi mutumin da ya mutu babu tauhidi bai kadaita Allah ba da bauta to ba zancen Allah baya yafewa shirka dole sai mutum ya tuba kafin ya mutu amma koma bayan wannan in ya ga dama zai yafe kamar yadda yake zuwa cikin ina sa akwai hadisi ba san ingancinsa ba na mutumin da ya nuna mutum yana cewa ai wane Allah ba zai gafarta masa da aka zo a ran lahira Allah zai tashi mutanen guda biyu ya ce ina bawa na wani gashi ina bawa na da ya ce ba zan gafarta maka ba gashi ya ce to na yafe masa ya shiga aljanna kai kuma ka shiga wuta saboda wannan maganar da ya yi ta cewa yana da'awar cewa shi har ubangiji ba zai gafarta wani ta rusa masa shi nasa ayyuka ga baki ɗaya saka in Allah ya ga dama zai gafarta wa komai amma ban da shirka idan ko mutum ya tuba har shirka in ya tuba Allah zai yafi shi ne abin da suke faɗa واحتجوا بقوله تعالى كم سي كفا حجة ubangiji subhanahu ta'ala wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada ni mai gafara ne ni wallahi mai gafara ne ga wanda ya tuba yayi imani ya aiki nagari sannan ya shirya fa idza taba hadha alqatil wa amana wa amila salihan fallahu azza wa jalla gaffarun lahu saboda wannan wanda yake san kan nan idan har ya tuba ya yi imani ya aiki na gari to Allah subhanahu wa ta'ala zai iya masa gafara zai masa mai gafara ne a gare shi qalu suka ce wa qasaha an nabi sallallahu alaihi wa sallam hadithul ladhi qatala al-mi'a kuma ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hadithin wannan wanda ya kashe mutum 100 thumma taba fa nafa'atu tawbatuhu sannan ya tubansa ya amfane shi wa ulhiqa bil qaryati salihati allati kharaja ilayha aka tara shi da wannan alƙarya saliha managarciya wacce ya fita zuwa gare ta wannan hadisin yana cikin riyadus salihina na mutumin da ya zo ya kashe mutum 99 ya je samu wani abidi rahibi wanda yake yawan ibada ya same shi ya ce da shi na kashe mutum 99 Allah zai gafarta mu sai ce ai Allah ba zai yafe maka ka kashe mutum 99 da ya ga masa ya kashe shi cika ɗari sai ya samu wani malami sai ce na kashe mutum 100 Allah zai yafe mu sai ce wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa da rahmar ubangijinsa in dai kayi nadama ka tuba yanzu abin da za ka yi ka bar wannan garin da kake ciki ka je gari kaza a ciki akwai mutane bayan Allah suna ibada ka je ka shiga cikin su
kaga ya masa hukunci da wannan aya, ya tuba, ya yi imani, ya je ya aiki na gari. Cewa kai illa man taba wa amana wa amila salihan. Saka shi kenan ya tuba, ya imani to ya je ya shiga cikin masu aiki na gari, ya ci aiki na gari. Ya kama hanya bai ƙarasa garin ba sai ya mutu. Bai ma samu shiga cikin masu aiki na garin. Mala'iku suka zo suka dinga jayayya. Wa'annan na wuta suka ce namu, na aljanna suka ce namu. Sai Allah ya tashi wanda ya zo ya musu hukunci, ya ce ta abin da za ku yi ku auna tsakanin garin da ya fito da garin da za shi. Inda ya fi kusa a nan yake. Da suka auna sai suka ga ya kusa zuwa garin da ya kama hanya, ya kusa zuwa garin da ya kama hanya zuwa gare shi da wani bangare na jikinsa, sai aka ɗauki shi aka sa shi cikin aljanna. Ma'anar wannan hadisi dai duk mutumin da ya tuba da gaske yana dama, to abin da ake so idan ya tuba ya imani da Allah, ya ɗauki aiki na gari, ya dinga yi. Wannan mai da aiki na gari shine tubarsa. So wasaha anhu hadith Ubadah bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kuma sannan an samu a cikin hadisin Ubadah bin Samit cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma a lokacin akwai wata jama'a ta sahabbai tare da shi, yace bayu uni ala an la tushriku billahi shay'a wala tasriqu wala taznu wala taqtulu awladakum wala ta'tu bitanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulakum wala ta'suni fi ma'rufin faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah wa man asaba min dhalika shay'an fa uqiba fi dunya fa huwa kafaratun lah wa man asaba min dhalika shay'an thumma satarahu Allah alayhi fa huwa ila Allah in sha'a afa anhu wa in sha'a aqabahu. Wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ga mubai'a akan cewa ba za ku yi shirka da Allah ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba, ba za ku kashe ƴaƴanku ba, ba za ku zo da kazafi ba. Shine wannan butani, wato a wajen maza mutum ya kazafi ga mace, ya a dinga zargin mata da zina ba tare da hujja ba, ko kuma su mata su zo da ƴaƴa wanda suke ba na mazajen su ba, su ce ƴaƴan aure ne. Ba za ku saba mu a cikin ma'arufi ba, kuma to wanda ya cika wannan alƙawari ladansa na wajen Allah. Wanda kuma ya aikata wani abu da cikin wannan abin aka yi masa uquba a duniya, to uqubar da aka yi masa a duniya ce kafara gare shi. Wanda kuma ya aikata Allah ya rufa masa asiri, to shi kuma sai ya koma al'amarinsa yana wajen Ubangiji. In Allah ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya masa uquba. Muka yi masa bai'a akan wannan. Qalu wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi ma yarwai an rabbihi ta'ala, cikin abin da ya ruwaito daga wajen ubangijinsa madaukakin sarki. Ibn Adam, ya dan Adam, law laqitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfira. Ya dan Adam, da zaka fuskance ni da cikon ƙasa na zunubi da sabo, sannan ka riske ni ba ka shirkanci komai da ni, wato kana kan tauhidi babu shirka, to ni kuma zan zo maka da cikon ƙasa na gafara. Wato in dai aka mutu akan tauhidi, zan iya yafe maka komai. To kaga tunda shirka ka aka cire a ciki. Saka in dai mutum ba mushriki bane, ya je ya gama da Ubangiji zai iya yafe masa dukkanin abin da ya aikata. Kuma ya ce man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna, wanda ya mutu baya shirkanta komai da Allah zai shiga aljanna. Kuma ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, wanda ƙarshen maganarsa a duniya ta zama la ilaha illa Allah zai shiga aljanna. Wa qala inna Allah harrama an-nara inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi dhalika wajha Allah, cewa Allah ya haramta wutar jahannama duk wanda yace la ilaha illa Allah yana neman, wato yana fuskantar Allah da wannan maganar da yi.
wa fi hadith shafa'ati a cikin hadithin shafa'a akwai akhriju minan nari man fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman. Akwai cewa ku fitar daga cikin wutar jahannama duk wanda yake da kamar kwayar komayya na imani a cikin zuciyarsa. Wa fihi yaqulu Allah ta'ala a cikin hadisin dai ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wa izzati wa jalali la ukhrijanna minan nari man qala la ilaha illallah. Allah ya rantse da izzarsa da girmansa cewa zai fitar daga wutar jahannama duk wanda ya ce la ilaha illallah. Wa qafu hadhihi nusus kathirun, kuma ninki ba ninkin wa'annan nasoshi suna nan da yawa tadullu ala annahu la yakhludu fi nari ahadun min ahli tauhid, cewa duk wani mutumin da yake cikin ahli tauhid wanda ya kadaita Allah baya shirka baya dawwama a cikin wutar jahannama, ko da ya shiga an masa azaba akan zunubansa, inda da tauhidi za a fitar da shi ya shiga cikin aljanna. Allah ma kada ya samu shiga. To qalu, suka ce wa amma hadhihi al-aya, wannan aya da ake faɗa a fil nisa cikin nisa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa makaranta fa hiya nadha'iru amsalha min nususil wa'idi, ai tana kama ne da ayoyi makamantanta na nassoshi na narko, kamar faɗar ubangiji wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma ya ƙetare haddin Allah, haddojin Allah, Allah zai shigar da shi wutar jahannama ya dawwama a cikin ta. Wa qawlihi, da faɗar ubangiji wa man ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Wanda suka saba wa Allah da manzansa, to wannan yana da wutar jahannama wacce za su dawwama a cikin ta har abada. Wa qawlihi innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, cewa waɗannan da suke cin dukiyar marayu akan zalunci suna cin cikin suke cin wutar jahannama, kuma za a riskar da su sa'ir, wato wannan wadi a cikin jahannama. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha khalidan mukhalladan fi nar jahannam. Wanda ya kashe kansa da karfe, wato mutum ya dauki kamar buka ko takobi ya caka wa kansa, to azabarsa a wutar jahannama shine wannan takobin, bayan an kora yana cikin wutar jahannama yana shan zafi, shine a hannunsa zai ci caccaka wa kansa har abada, ya dawwama a wutar jahannama a dawwama da shi. Yadda ya caka wa kansa ya mutu, to haka za a ta kona wannan wukar a ta bashi ta caka wa kansa, ita caka wa kansa har abada. To suka ce duk wa'annan ayoyi ne na narko, kuma akwai su da yawa. To waqad ikhtalafa an-nasu fi hadhihi an-nusus ala turuq, kuma malamai sun sassaba akan waɗannan nassoshin hanyoyi daban-daban. A cikin su akwai wanda suka ce al-qawlu bi dhahiriha wa takhlidu arbab hadhihi al-jara'im fi an-nar. Akwai wanda suka yi aiki da zahirin ayoyin nan, cewa duk wanda suka yi waɗannan manyan zunuban nan za su dawwama a wutar jahannama, wa huwa qawlu al-khawarij wal mu'tazila. Wani ta ce maganar kharijawa da mu'tazila. Sannan su khawarij suka ce ai wanda yayi babban zunubi kabira kafiri ne. Su kuma mu'tazila suka ce a'a mai sako ne, amma kuma duk da aka sun ittifaqi cewa za su dawwama a cikin wutar jahannama. Wa qalat firqa, wata kuma ta ce a'a bal hadha al-wa'id fi haqqin mustahil laha li'annahu kafir. Wasu suka ce a'a wannan narkon da aka yi alkawari, an yi alkawari ne ga wanda ya halatta wannan zunubin, wato ya ce ya halatta a kisan kai, ya halatta a yi zina, ya halatta a shagiya, wato ya sha akan yana itikari cewa ba haramu bane, saboda halatta abin da Allah ya haramta kafirci. Amma shi ma wannan Imam Ahmad ya raunana wannan magana, yake cewa ai ko bai sha ba, in ya ce halal ne ya kafirta, ko bai aikata ba. In Allah ya ce kaza haramun ne, kai ka ce kaza halal ne, bayan ka san Allah ya ce haramun ne, to wannan kafirci, ko da baka aikata ba. So haka ba sai an aikata ba, kuma manzo Allah ko cewa yi man fa'ala kaza wa kaza, wanda ya aikata kaza ya aikata kaza. Wasu kuma suka ce ma ai babu ma
wai lafazi am aluga ya yi kore wannan hujjojin tasu, to sai ya zo kan wannan firka wacce ta ce hada wa'idun wa ikhlaful wa'idi la yuzammu bal yumdahu. Ai wannan narko ne, kuma saba wa narko ba a zarginsa bal wato yabansa ake. To me bambanci tsakanin alwa'adu da alwa'id? Alwa'adu alƙawari ne, alwa'idu narko ne. Yanzu idan ka ce wa yaro, idan ka ci jarrabawa, in ka ci jarrabawa zan sai maka doki. Wannan wa'adu ne, alƙawari ne. Idan ya ci jarrabawa baka sai masa ba, zai ga girman ka ko ba zai ga girman ka ba? Girman ka ya zai ko zargi ne, kai alƙawari abu nan. Ko kuma mutum ya zo ya ce ɗana ne zai je makaranta da Allah a ce maka mun, ka ce to ka zo gobe zan baka naira 5,000, sai ya zo sai baka bashi ba, kuma za ka ga wannan girman ka, wannan shi ne sabawa wa'adu. To amma sai ka ce da yaro in ka kuskura ka fita ka dawo sai ne maka duka, sai ya fita, da ya dawo sai ya kwanta a gaban ka yana kuka, dan Allah da annabi na tuno wallahi ba zan sake. To in ka dake shi kai masa adalci, tunda ka ce masa in ya fita za ka dake shi. Jama'a in baka dake shi ba, zai ga girman ka ko da girman ka ba? Zai ga girman ka. To ashe in ka saba, ashe saba wannan ko ba abun kunya bane. Dan Allah ya ce zan maka azaba in kai kaza, sannan ka tuba ya ce na yafe maka, wannan ba gazawa ce. Amma in ya maka alƙawarin alƙari ce in ka bi ni zan saka a aljanna, sannan ka bi din yake saka, to wannan ne saba. So Allah baya saba wa alwa'd, amma zai iya saba wa alwa'id. Wato a harshen larabci din wa'idi ne, saba masa ba zargi bane. An gane ko? To shine yake cewa, yake ba da misali, yake cewa Ka'ab ibn Suhair aka ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa narko, yace nabbitu anna rasulullahi aw ajani wal afu inda rasulillahi ma'mul. Ki an bani labari, nabbitu an bani labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun narko, ya ce zai mun hukunci mai tsanani. Ita kuwa afuwa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abar buri ce. Wato duk da ya faɗa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ban fiddare ba cewa zai yi min afuwa. An gane ko? Tunda wa'idu ne ba wa'adu ba. Wa'adu kuwa ka tabbatar cewa Allah zai cika. Manzon duk mutumin kirki idan ya alƙawari, saboda alƙawari ma da saba wa alƙawari yana cin alamar munafikai ko? Aka yi ce wa idza ahada gadara wa idza wa'ada khalafa. Wato mutumin da zai alƙawari ya saba yana cikin alamar munafiki, ba ma manzo ba dai ubangiji subhanahu wataala. To amma wa'id, narko, yana cikin karamci. Mutum ai masa laifi, idan ya yi hukuncin nan bai zalunci ba, amma ya afu. To kuma ubangiji subhanahu wataala shine karimi wanda ya fi kowa karamci. Kuma yace wata nazara fi hadhihi al-mas'alati Abu Amr ibn al-Ala wa Amr ibn Ubayd. Wato da Abu Amr ibn al-Ala da Amr Ubayd sun yi munazara a cikin wannan mas'ala. Sai Amr ibn Ubayd yace da shi, ya Aba Amr, ya kai Aba Amr, la yukhlifu Allah wa'dahu. Ai Allah baya saba alƙawarinsa. Wa qad qala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah alayhi. Kuma Allah ya ce wanda ya kashe mu'mini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama zai dawwama a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi. Kada duk wannan ana ji magana ba? Kamar akan mute nake. To suna ji, wani ya rubuta suna ji. Sai Abu Amr ya ce, wai haka ya Amru, ya ce kai tun da kai ya Amru min al-ujma utiti, yanzu kai ka dinga magana kamar ba balarabe ba, kamar bobawa. Ai innal arab la ta'uddu ikhlaf al-wa'id dhamma. Ai larabawa ba sa daukan sabawa narko wani abin zargi.
bal judan wa karama, ai girma ne ma da karamci. Ka ce wa mutum idan kai kaza zan kore ka, ya aikata ya zo ya kwanta ya tuba ka ce kai masa afuwa, wannan karamci ne da girma, ba abin zargi ba ne. Amma sami ta kaular sha'ir, baka ji maganar mawaki ba inda yake cewa la yarhabu min ammi ma ishtu saulati wala yahtasha min sadwatil mutahaddidi wa inni wa in aw'atuhu aw wa'atuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yake cewa kada dan uwana, dan amina, kada ya razana da harin da na kai masa, kada ya ji tsoron riko na wanda ya yi masa wato tahaddi, wato na tsoratarwa. Na ce wato in na ce zan masa wa'idi, kada ya firgita, saboda me wa inni wa in aw'atuhu aw wa'atuhu, ni idan ne masa narko kuma ne masa alƙawari, la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi, ni mai saba wa narko na ne kuma mai cika alƙawari na ne. Wato alamar mutum karimi mai girma, in yi alƙawari ne wa'adu, to wa'adinsa zai cika. Idan yi wa'idi kuma, to wa'idi na nasa zai iya yin afuwa. Shine karamci, shine girma. To ya kawo kuma firka ta ƙarshe wacce take cewa ai mimma dhukira fihi muqtada lil uquba, abinda aka ambata, zan takaita saboda musamman gama karatu a yau. Abinda aka yi magana akai shine abinda yake muqtada na uquba. Wato idan kuna karatun mathematics, akwai wani abu da ake cewa necessary condition, sannan kuma akwai necessary and sufficient condition. Wato necessary condition shine abinda idan ya samu, sai ya samu abu yake samu. Amma necessary and sufficient condition shine sai ya samu abu yake samu, kuma in bai samu ba zai faru ba. Saboda haka misali, wa'annan ayoyi da suke magana, kisan kai yana kai ka zuwa shiga wutar jahannama da dawwama. Wannan necessary condition ne. Haka kawai Allah ba zai saka wutar jahannama, sai dai dan kai kisan kai. Amma kisan kai bai isa akan kansa ya saka wutar jahannama ba. Akwai abin da zai iya zuwa ya tare, shine anan tuba. An gani? Saka idan mutum ya tuba, duk da cewa kisan kai ya sa ka cancanci shiga wutar jahannama, tuba zai iya fitar da kai daga cikin. An gani? Saka dan an ambata cewa kisan kai zai kai ka wutar jahannama, sai an duba kuma sauran ayoyi da hadisai, kamar wannan faɗar Ubangiji, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sai muke ga cewa to yayi kisan kan nan, idan bai tuba ba, sai dai mashi'ar Allah ta fita shi wutar jahannama. Amma in ya tuba, yana da tausayin Allah zai yafe masa, zai gafarta masa. To wannan shine sufficient condition. To sai ya ce wannan ita ce hujjojin da jumhur, kuma kamar da kuke gani, musamman akan maganar wa'adu da wa'id, hujjoji ne masu ƙarfi kwarai da gaske, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala dukkanin zunubi idan mutum ya tuba, Allah zai yafe dukkanin zunubi, in dai ya cika sharuɗan tuba. Shine mutum ya yi nadama, ya bari, ya yi niyyar ba zai koma ba, ya kuma biyo da ayyuka na alkhairi, to Allah zai yafe masa daga shirka da abin da yake bayan shirka. Wanda mutum Allah bai masa muwafaka ya tuba ba, ya mutu, in dai ba shirka ba ce, in Allah ya ga dama zai yafe masa. In dai ya mutu akan tauhidi, Allah zai yafe masa. To kuma akwai abubuwa da yawa da suka zo su taimaka wa tuban nan, kamar wani sa'in, kamar misali mutum ya zo ya samu ɗan kisan kai yayi a masa kisasi a duniya, ko kuma mutum sata ya kama shi a yanke hannunsa, ko mutum ya gama da wata musiba wacce take mukaffira ga zunubi, dan haɗa tuba. Duk abubuwan nan suna zuwa da suke
taimaka wajen samun gafarar ubangiji akan zunubai. Allah ya fi mana akan zunuban manya da kanana. To faslun fasali waqtalafu فيما إذا تاب القاتل وسلم نفسه فقتل قصاصا هل يبقى عليه للمقتول يوم القيامة حق. To sai kuma suka samu sabani. Mutum ne ya kisan kai. Da ya kisan kai ya mika kansa aka yi masa kisasi, aka kashe shi ba. Shin a ranar tashin alkiyama akwai sauran haƙƙin wanda ya kashe a kansa ko babu? Ya zo ya yi kisan kai ya mika kansa ya ce na kashe wani, na tuba, na zo na kawo kaina. An ce an nafsu bin nafsu, shi kenan ya kashe kai a magada suka ce a kashe shi, aka kashe shi. To bayan an kashe shi a ranar lahira yana da sauran haƙƙi. Kuma ku tuna fa wannan magana, duk magana da muke babin tuba ne. Ana maganar fa ya tuba, ba wai kawai ka sa akwai mutum da zai kisan kai shi kenan ya zo an kama shi an kisan kai an kashe shi amma bai tuba wa Allah. Shi dama wannan bai tuba ba, shi ai wannan kisa daban, amma zunubin da mutum ya yi na cewa ya kashe annafsun da ci harrama Allah, ya kashe ran da Allah ya haramta a kashe, bai tuba, zunubin bai tuba. Amma wanda ana zancen wanda ya tuba ne, ya tuba ya je kuma aka kashe shi. To bayan an kashe shi, bayan tuban nasa, duk da haka akwai sauran haƙƙi na wannan wanda ya kashe a ranar lahira a kansa ko babu. Shi ne malamai suka saba. Qalat ta'ifa, wasu suka ce la yabqa alayhi shay'un li anna al-qisas haddu. Suka ce a'a, babu abinda ya ragu a kansa saboda ai kisasi shine haddasa. Wa hududu kaffaratun li ahliha, ita kuma su kuma haddoji ai kaffara ne, suna rufe tasirin zulbai ga wanda suka aikata su. Wa qad istawfa warathatul maqtuli haqqan mawrufihim, su kuma waɗanda suke magadan wanda aka kashe ai sun karbi haƙƙin wanda aka kashe su. An kashe shi kuma sun zo sun ce su ma a kashe, saka sun karbi wannan haƙƙin. Wa hum qa'imuna maqamahu, saka sun kasance suna tsaye a matsayinsa fi dalika akan wannan, faka annahu qad istawfahu bi nafsihi, saka kamar shine ka haƙƙin nan kansa. An gane ko? Illa farqa bayna istifa'i ar-rajuli haqqahu bi nafsihi aw bi na'ibihi wa wakili. Babu wani bambanci tsakanin mutum ka haƙƙinsa da kansa ko wani na'ibin sa ya karba. Idan kuɗi ne misali, ban baka ba shi kenan, inda ba magadanka na fita na ce ga kuɗinsa da ban bashi ba, ya mutu amma gashi, ko ya mutu da ma ku ne magada na baku, saka na riga na bayar. Saka tunda su magada sun ce a kashe, sun karɓi wannan haƙƙin. Wa yuwaddihu hadha annahu ahadu jinayatayn fa idha istufiyat minhu lam yabqa alayhi shay'un kama law jana ala tarafihi fastaqada minhu fa innahu la yabqa lahu alayhi shay'. Abin da yake faɗa dai anan kamar mutum ne ba kisa yayi, misali inda wani bangaren ka ya ɗauka, inda idan ka ya cire misali, kai ma ka cire masa ido, ko ya karya maka ɗan yatsa, aka yi kisasi kuma ka karya masa ɗan yatsa, magana ta ƙare. An gane? Magana ta ƙare, saka ba kuma za a zo a ce bayan an kashe shi da akwai sauran haƙƙi a kansa ba. Wa qala ta'ifa, wasu suka ce a'a, al-maqtulu qad dulima wa fatat alayhi nafsu. Ai shi wannan wanda aka kashe shi, an zalunce shi, an kwace masa ransa, walam yasaddiq dulamata, kuma shi bai zo bai riski fansar wannan zaluncin. Wal warithu inna ma adraka sa'ara nafsihi wa shafa gaida nafsi. Shi ko magaji ai abin da ya kawai shi abin da yake ransa ya riska, yau hutar da kansa bacin rai. Wani ya kashe ma mahaifina, shi ma an kashe shi, mutum ya ɗan ji daɗi sanyi a ransa cewa ran nan bai tafi abinsa ba, ko kuma ya karɓi dukiya ta jiya ya samu
shikenan ya samu kwanciyar hankali akan rasa dan uwansa ko mahaifinsa. To amma wa ayyu manfa'atin hasalan maqtul bidalika, shi ko wanda aka ce wani amfani da wannan kai ka shikenan hankalin kai ka ji daɗi an kashe wanda ya kashe mahaifinka. To shi mahaifin naka da aka ɗauke masa rai mai amfanin sa an gane, kuma shi ne mai rai an kwace masa ransa ya mutu. Saka dan an kashe wani me amfaninsa shi ya riga ya tafi, ba a da masa da ransa, an riga an ɗauke masa ransa ya tafi. Kuma ko an kashe mutum wannan ran nan ba a da masa shi, an gane. Saka wa ayyu zalamacin istafaha min al-qatil, saka da kuma wani zalincin ne ya samu, wato ramuwar zalunci ya samu daga wajen wanda ya kashe shi. Sabanin kuɗi, idan kuɗi ne misali ya mutu ka ɗauki kuɗin nan kai sadaka da shi, ranar lahira ya mutu baka bashi kuɗinsa ba amma kai sadaka ga lada nan an kawo masa. Kaga wannan ai ya samu wani amfani akan dukiyarsa da ka rike, an gane. Amma ransa da ka karba, tun da ka karba kenan babu wani abin da za ka yi masa shi da zai amfana a duniya ko amfanin wannan kisan. Abin ke farko ko fil qatl talata ashudi, kuma haƙƙin magaji wanda aka kashe masa dan uwa ko aka kashe masa mahaifi. To fa haqqun lillahi la yasir illa bi tawba, shi haƙƙin Allah abin da yake kauda shi tuba, in ba tuba ba a zamewa. Saboda ko an kashe mutum idan bai tuba ba haƙƙin Allah na, an gane. Saka mutumin da yayi nadama yayi kisan kai, yayi nadama ya tuba ya ce ya daina kisa, to wannan haƙƙin Allah zai iya fita, shi Allah zai iya ɗauke masa wannan haƙƙin nasa. Shi kuma haƙƙin magaji Kristofahu bil qatl, ya zaɓi a kashe ka, an ba shi zaɓi ko ya yafe ko ya karbi diya ko a kashe ka, ya ce a kashe ka. Sauka an kashe ka, shi ya karbi nasa haƙƙin. To wa huwa mukhayyar bayna talata, an bashi zabi a tsakanin abu guda uku gashi nan ya kawo su. To falau ahallahu aw akhadha minhu malan lam yaskat haqqul maqtul bidalika, da a ce misali cewa yayi shikenan na yafi ba sai an kashe shi ba, ko kuma yace a bani kuɗin aka bashi kuɗin, ai kowa ya da cewa haƙƙin wanda aka kashe bai faɗi ba. Shi ya karɓi haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne ya ce ya yafe ko haƙƙinsa ne ya karɓi. To haka kuma in ya ce a kashe shi ma duk haƙƙinsa ne ya ce a kashe, amma haƙƙin wanda aka kashe bai faɗi ba. Kalu suka ce walau qalal qatil, to da wanda aka kashe misali bayan an sassare shi kafin ya mutu sai ya ce la taqtuluhu law talibuhu bi haqqi yawm al-qiyamati faqataluhu akana yasbiqu haqquhu wa lam yusbiqu wa lam haqquhu aw lam yusbiqu. Da a ce bayan an sassare shi zai ce kada ku kashe shi, ni ranar lahira zan karɓi haƙƙi. Shikenan sai ya mutu, sai aka zo aka shari'a, sai suka ce su a kashe shi. Idan sun kashe shi din nan haƙƙin nasa ya faɗi ko bai faɗi? Bai faɗi ba, tunda shi ya ce zai nemi haƙƙinsa ranar lahira, ko? Saka ko sun kashe shi a ranar lahira, ai zai tambayi haƙƙinsa, ko? To wane ne ya ce yanzu da aka kashe, wane ne ce da izinin sa aka yi? Tunda ba sani, ba a tambaye shi ba. Su suka ce a kashe, amma shi ba a tambaye shi ba. Saka shi yana nan akan an tafi masa da ransa, akwai haƙƙinsa. To wa hadhihi hujjatun kama tara fil quwwati la tundafa illa bi aqwa minha aw amthaliha. Wa'annan hujjoji ne kamar da kake gani masu ƙarfi sosai,
ba za a yi ajiye su ba sai an kawo wani abin da ya fi su karfi ko abin da ya kama da su. To fassawabu malam yace abin da yake daidai a wannan magana wallahu a'lamu, Allah kuma shi ya sani. An yi qala a ce idza tabal qatil min haqqillah, kuma kusan ina zancen tuba. Mutane da yawa suna ganin cewa idan mutum ya sata aka yanke masa hannu shi kenan. Wannan haddi daban, sai fa ya tuba daga sata. Zunubin sata yana sai ya tuba. Ko mutum ya yi zina aka yi masa hukunci sai ya tuba. Duk sabon Allah ko an yi maka hukuncin duniya, sabon Allah sai ka tuba daga wannan sabon. Sannan wani haddi yake amfanin ka. To idan wanda yake son kai nan ya tuba daga haƙƙin Allah, wasallama nafsahu taw'an ila al-warithi yastawfi min haqqa mawruthihi saqat an haqqani, kuma ya mika kansa ya tuba ga Allah, ya je mika kansa, su magada suka ɗauki haƙƙinsu suka ce a kashe shi. To haƙƙi guda biyu ya faɗa da kansa, da haƙƙin Allah da haƙƙin magada. Wa baqiya haqqul mawruthi la yudayyi'u Allah, sai haƙƙin wanda shi aka kashe, wannan Allah bai yadda wannan haƙƙin ba. Wa yaj'alu min tamami maghfiratihi lil qatili ta'wid al maktul, fa inna musibatahu lam tunjabir bi qatil. Wato sai ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sa a cikin tamamin cikar gafarar da yawa wannan wanda ya tuba, sai ya sakawa shi wanda aka kashe sakamakon haƙƙinsa da aka yi. In lada ne sai ya bashi a ranar alkiyama, sakamakon ransa da aka karɓe masa Allah zai saka masa, amma kuma shi wannan ya yafi masa. An gane, wato haƙƙinsa bai faɗi ba, amma cikin gafarar da Allah ya yi wa wannan wanda ya kisa zai bashi sakamakon ransa da aka karɓar masa, ba tare da ya yi wa wannan azaba akan abin da ya ba. Saboda shi abin da ya shafe shi ba a miƙar da shi don an kashe wanda ya kashe shi ba. Wacce batun nasu tajin ma qabla, ita ko tuba tawbatun nasu tana rusa abin da yake gabaninta. Fa yu'awwid hada amma da majibi sai a juya masa wannan shi wannan wanda aka zalunta, sai Allah ya saka masa akan zaluntarsa da aka yi, wala yu'aqibu hada li kamali tawbati, amma kuma ba za a yi wa wannan azaba ba zai wannan koba ba saboda kammala tubansa. Wasara hada kan kafirin muharib billahi wa rasulihi idan qatala musliman, sai wannan ya zama kamar kafiri wanda yake yaƙar musulmi idan ya kashe musulmi, kamar lokacin ake yaƙi kafin ya shiga musulunci, bisafi thumma aslama wa sun islamu, sannan kuma sai musulunci ya kyauta musuluncinsa. Fa inna Allah subhanahu yu'awwidu ash-shahid al-maqtul, Allah subhanahu wa ta'ala yana sakawa shahidi wanda aka kashe, wa ya'fu lil kafir bi islamihi, kuma yana afuwa ga kafiri da musuluncinsa, wala yu'akhiduhu bi qatl al-muslim dhulman, baya kama shi da kashe musulmi akan zalunci. Fa inna hajama tawbati lima qablaha ka hadama islami lima qablahu, to yadda tuba take rushe abin da yake gabanin ta na zunubi, haka musulunci ke rushe abin da yake gabanin sa na kafirci. Kamar sanda aka yi yakin Badar, akwai mushrikai da yawa da suka yi yaki aka kashe mutane, ko an kashe sai na Hamza. To daga baya waɗanda suka kashe da waɗanda suka sa aka kashe suka musulunta, ko ba haka ba? Hindu ita ta ce a kawo mata ma hantar Sayyidina Hamza ta ci, amma kuma ta musulunta. To kaga Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai saka wa Sayyidina Hamza akan kashe shi. Shahidi sashi aljanna, ta rushe wannan zunubin nasu, Allah sai ya fi musu. Haka mutumin da ya kisan kai ya tuba, Ubangiji zai saka wanda aka kashe a ranar lahira ba tare da ya yi ƙoba ga wanda ya tuba cikakken tuba ba. Wa ala hada idan asama nafsahu wan qada, saboda aka dauki wannan magana, idan ya mika kansa ya sunkuyar da kai, fa afa anhu waliyin ya ce shikenan ya masa afwa, wa tabal qatil tawbatan nasuha, wanda ya kisa kuma ya tuba na so, ko da ba a kashe shi ba, ya zo waliyin ya ce ya afwa sannan ya tuba na so, fallahu ta'ala ya qul tawbatahu
wa yu'awwid al-maqtul, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafar ko da ba kashe ba, Allah zai karɓi tubansa kuma ya saka wa wanda aka kashe da saka da sakamako na ransa da aka karba ba tare da ya masa hukuma ba. Fa hadha alladhi yumkinu an yasila ilayhi nadar al-alim wa ijtihaduhu. Wannan shine abinda nazarul alimi, duban malami da ijtihadin sa yake kaiwa zuwa gare shi. Wal hukmu ba'da dhalika lillahi, hukunci bayan wannan kuma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi wa huwa al-azizul alim, wallahu a'lam. Wannan shine karshen fasali. Alhamdulillah. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.